Shekaru masu yawa bayan wasu turawa ƙasar Rasha sun je duniyar wata, wato moon a turance, sai suka tarar a duniyar wata akwai wasu duwatsu a wajen wanda suna tsaye, su ba su yi sama ba kuma ba su yi ƙasa ba. Wannan dalili yasa suka je kusa da waɗannan duwatsu domin ganin yadda suke. Bayan sun je wajen wannan duwatsu sai sun ka ɗibo wasu duwatsun sun ka dawo wannan duniya da muke cikinta da su. Bayan sun dawo sai sun ka yi bincike, sannan sun ka tarar a jikin wannan duwatsun akwai elements da yawa a cikinsu, irin phosphorus, silicon and metals.